Girman ka da girma yake, wai kai yaya kake, ka kura mai bincike ba a sanin ya kake. Yau ma ni ne na zo zan yi ruwan baitika, ta'ala balla mani na wake me yi maka, wanda kace ba kamar shi ya sauka garin maka, rabbu ka sa in faɗai kamar yanda ya zo maka. Salati tsira aminci duka da tawahi, gurin mai karfin kudura mai sa arna gudu, alaye har sahabi duka ba sa gudu, harshe kunnai ka sa masoya manzan duka. Shakti jali da jiyali Allah sadika, shakbodi mujaddadi maso mai cire cutuka, har ga wasu zamani barhama mu je haka, ma'ana mai kaulaha mai tarin sirrika, jinin faɗi manai kurum a ƙaran jan annabi, har in na iso nan dole na yola da wurin jikan annabi, jinin sa Abu Ɗalibi sharu sani na jambulo ba sa gane maka. Girman ka da girma yake, wai kai yaya kake, ka kura mai bincike ba a sanin ya kake. Kan na ɗago nan gurin dole na mika maka, gaisuwa mai ban da sha ka wuce kallon haka, suna leƙen can gurin tuntuni kai haka. Malam Mustapha a ƙaran kintantuka, sallama ga matattara matserar duka al'umma, sallama ga maɓuɓɓuga tushen duka rahama, sallama muna kunci kai yaye kuma, sallama muna afako kai ka zama ni'ima, sallama ga wanzacce ga ka a ƙarhar sama, sallama ga mai afuwa mai tara duk tuhuma, ya ashkala anjala gare ka na yo sallama, ga amsan dan faduma na ji ka nasara maka. Bayan na ƙara sallama ga uban duk na ce ka taka a sanniyar da na yo zantuka, yau ma begen ka nan nufa ya manzan duka, ka sa komai zan faɗi kar da na saba maka, bargon rahama rahimu duk girma ka wuce, ga ka gabar ga ka yamma gashi saman takace, duk maganar mu a kai tuntuni kai ka wuce, na da dama jinjina ya ga dan yan maka. Girman ka da girma yake, wai kai yaya kake, ka kura mai bincike ba a sanin ya kake, ka kura mai bincike ba a sanin ya kake, kaiwa Allah bauta shi ko salati yake, kaiwa Allah sallah shi ma ima yake, ba jazaba nai ba fa kuma kun san haka, shi bai roƙa ba ma ku jiyo manzan duka, Allah ne ma da kan shi ya aiko mala'ika, ya gaya mai ni nake kiran shi ya zo nan haka, kuma ya je ya ga rabbana mai raya ka. Baya karatu bai rubutu shi sayyidu, komai ya gagara ke ka gurin Ahmadu, kuma baya mantuwa ma'ajin alwahidu, kai annabi ka isa dole na tafa maka, yabo gun ka mubashirin ya zama to wajibi, kan muka manta da kai wane ne annabi, kan muka manta da kai ne gatar rabbi, kan muka manta da fa babu kamar kanabi, dan muka yo yaƙi dangi ku ji annabi, har hijira dan mu yai dole a so annabi, an zagai an je faise da ta kai rabbi, ya yi fushi ma da mu abin al'ajabi, annabi ya lallaba ya bar mu ku ji annabi, amma wasu jahilai suna kyale annabi, ba sa jazaba a shi sai a wani annabi, suna ɗaukaka ambatan wani bawa ɗan haka. Haske mai haska dukkanin alamu kaɗi, ga ƙarfi ba kamar shi mai sa a rana gudu, can gashi a ran hunaini shine ran uhudu, mai zana faɗa a gane kai ka
ce haka wani nunin girma sai ranar lahira Allah zai tara duk al'umma yayi kira ga mai mulkin a gefe zaune cikin sutura Allah nema da kansa ke ta kirara maka girman ka da girma yake wai kai yaya kake kafura mai bincike ba asalin ya kake annabawa ranar duk sun haɗuwar haka ga manzanni ranar duk sun haɗu su duka su ma fa gudu suke a kama su da laifuka wankakken ɗaya ne wanda ya aiko maka wanda tambayar kabari wadda za a yi maka marabbuka ne kawai goma na biyuka wanda ya san annabi ta ya zai shiga hallaka shine amsar kabarin kar da na koye maka wani ya so ya ga rabbana zancen najiya rabbi yayi ta jallin haske ke kaka tambaya haske yasa ya suma me yasa na biya girman manzo da nasa an bambanta maka mabudi ne gundukan abin da ya koye maka haske mai haskake mana dukkanin dukuka mashayar duka arufai dole na sara maka kogin duka masani kai ba a fure ka dinjin mai gajiyar da duk mai tsibar ka sarari mai kara gudun doki sunanka samaniya baka ta uwa sai dai kallon ka waraka mai maganin dukkan wasu cutuka ruwan jakar